Na ci sa. Ka bani guda ɗaya mana. Wagalla mace ta. Shurumi. Kukur. Kada mata. Amma kana wahala bayan yarinya. Ina ruwanka. Duba abin da ka je ka ɗauko yanzu ba. Ban son matar tau. Tai ka aure ta na bar ma. Ke min ka kai wasa da ruwan nan. Ni ka zo kai? Ka san ka ji kunya ko? Ka san ka gabo ne? Kai, abokina ke cewa ya gabo ne? Ni abokina bai gabo ne ba. Okay. Ku huta da nan. Ku huta bakin gidan mu. Ta yau. Ta rena ka tana cikin kasa. Da albar sauraron musubur. Wanda irin abun da kai mini. Nai na gabo ne, wace ma ban gabo ne ba. In ban gabo ne shine ban sai mata kaya ba. Ban so irin wanga abu da kai mini wa. Kana ban takaici wallahi. Bebe. Ne iska, ban gabo ne za ji. Kana bari yarinya tana ramma. Bar ruwa na. Bebe. Ban gabo ne ba. Ubana na kai da za ka ce ban gabo ne ba. Ina ruwanka ina gabo ne. Bebe na gabo ne. Zo dai. Ni ka ga tafiya ta sun ka to. To mu buɗe ba. Waye zai kama ma? Zo ka san menene ake yi. Me wannan din? Zo mu buɗe shi. Ni ka tsaya ka bata min lokaci in ka san ba wani abu bane ba. Ka o mineral natural bene Ne? ruwa masu albarka masu sanadirai ruwan lahiya suka kara. Aha. Nai me yasa kaga ina son su to barka shi wanga sallah banda kuɗin da zan sai ma tsohuwar zabo na ji kuma obeni yanzu in ka sai wanga yanzu ina samun kado cikiwa Yan cikin wannan ruwan sai ka samu kado? to yanzu samu kado Wani irin jiya kado? sallah ta kawo 300 ba ta sallah zabo ina iya cin ma zabo ciki. Ya kakkare yana nan zabo fa. Yanzu to mu da cikin to zo gani baga take ba ga shi nan yanzu iskanin shi za mu yi mu gani mu za mu ci ka bani sullaka Eau minérale bénie, équilibrée, pure, naturelle, elle procure bien-être et vitalité. na ci sa Ka bani guda ɗaya mana. wagalla mace ta shurumi kukur Eau minérale bénie, équilibrée, pure, naturelle, elle Spécial promo par Cada Sala. Achetez un paquet d'eau et découvrez un ticket gagnant. Au Béni, une goutte, une vie. Sinon c'est la vie c'est béni.